A yau za mu yi duba ne kan jerin fitattun jaruman Kannywood mata guda 10 da suka mallaki motocin alfarma masu tsada. Waɗannan jarumai sun yi fice ba kawai saboda ƙwarewarsu a harkar fim ba, har ma saboda irin rayuwar alfarma da suke nunawa. A wannan bidiyon za mu fara daga mota mafi sauƙin farashi zuwa mafi tsada, tare da bayyana kimanin farashin kowace mota da kuma abin da yasa take daga cikin motocin da ake matuƙar sha'awa. A matsayi na 10 akwai Hafsat Aliyu. Jarumar na hawa Hyundai Sonata, ɗaya daga cikin motocin da suka shahara saboda kyawun fasali da kuma daɗin tuƙi. Kimanin farashinta a kasuwar Najeriya ya kai miliyan 20. Duk da cewa ita ce ta zo a matsayi na 10, har yanzu mota ce da mutane da yawa ke mafarkin mallaka. A matsayi na 9 akwai Fatima Hussaini. Ita kuma tana amfani da Honda Accord, mota da aka daɗe ana yabawa saboda ƙarfinta da sauƙin kula da ita. Kimanin farashinta ya kai miliyan 25. Wannan mota ta dace da masu son haɗa alatu da inganci. A matsayi na 8 akwai Amal Umar. Motar ta ita ce Toyota Camry, ɗaya daga cikin motocin da suka fi shahara a Najeriya. Kimanin farashin ta ya kai miliyan 28. Camry ta yi suna saboda daɗin hawa, ƙarko da kuma ƙarancin matsaloli. A matsayi na 7 akwai Aisha Soba. Jarumar tana hawa BMW X1, wato mota alfarma da ke ɗaukar hankalin mutane saboda kyawun zane da fasalin zamani da aka haɗa a cikinta. Kimanin farashin ta ya kai miliyan 50. Wannan mota na ƙarawa mai ita kwarjini da matsayi. A matsayi na 6 akwai Ummi Gayu. Ita kuma tana amfani da Mercedes-Benz C-Class, ɗaya daga cikin shahararrun motocin Mercedes-Benz masu alatu. Kimanin farashin ta ya kai miliyan 50. Duk inda wannan mota ta bayyana ba kasafai take wucewa ba tare da ɗaukar hankali ba. A matsayi na 5 akwai Zara Muhammad. Motar ta ita ce Lexus ISF Sport, mota da ta haɗa kyau, sauri da kuma inganci. Kimanin farashin ta ya kai miliyan 70. Wannan mota na daga cikin motocin da mutane da dama ke sha'awar mallaka. A matsayi na 4 akwai Samha M Inuwa. Ita kuwa tana hawa Shangjiang CS55 Plus, sabuwar SUV da ta samu karbuwa saboda kayan more rayuwa da aka saka a cikinta. Kimanin farashin ta ya kai miliyan 75. Mota ce mai ƙayatarwa da ke ƙarawa mai ita kwarjini. A matsayi na 3 akwai Fati Washa. Jarumar na amfani da Mercedes-Benz E-Class, ɗaya daga cikin motocin da suka fi nuna alatu da matsayi. Kimanin farashin ta ya kai miliyan 100. Wannan mota na daga cikin motocin da ake matuƙar sha'awa a Najeriya. A matsayi na 2 akwai T-Mayula. Ita kuwa tana hawa Mercedes-Benz GLC, ɗaya daga cikin fitattun motocin SUV na Mercedes-Benz. Wannan mota ta haɗa ƙarfi, alatu da kuma fasahar zamani, abin da yasa take cikin motocin da ake mafarkin mallaka. A matsayi na 1 akwai Nafisat Abdullahi. Ita ce ke hawa Range Rover Vogue, ɗaya daga cikin motocin alfarma da suka fi ɗaukar hankali a duniya. Kimanin farashin ta ya kai miliyan 350. Wannan mota ce da ke nuna matsayi, arziki da kuma rayuwa alfarma. Ba abin mamaki ba ne ganin mutane da dama suna kallon Nafisa Abdullahi a matsayin na 1 daga cikin jaruman Kannywood mata masu hawa motoci mafi tsada. To masu kallo, a ra'ayinku wace mota ce tafi burge ku? Kuma idan aka ba ku damar zaɓar ɗaya daga cikin waɗannan motoci, wace za ku zaɓa? Ku rubuta mana ra'ayoyinku a comment section. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku danna like sannan ku yi subscribe. Mun gode.